shine bayarwa Allah baya hana shi in dai zaka samu ka bayar to Allah baya hana mai bayarwa in kaga an hana to marowaci aka hana amma mai bayarwa Allah ta'ala baya hana shi ke sa ba a taba samu mutumin da dalilin sadaka ko kyauta aka ce ya karar da arzikin sa ba ba a taba samun mai kyauta ko sadaka da ya mutu a duniya aka ce ajalin sa bai ba tsabar kyauta ta kashe shi sannan ba a taba samun marowaci da ya nisan kwana dalilin rowa ba duk yadda aka yi iya rabon da Allah ya baka